House Media. insha Allah kamar yadda kuke gani ga malam yaho da karɓar wannan shahada a girmamawa ga ahalin gidan annabi alaihi salatu wassalam. Yawa kamar yadda kuke gani at-takbir at-takbir. Allah ya nuna wa annabi ya nuna wa sayyida Fadima az-Zahra sai da karramawa ke wannan mu'assasa mai albarka a ƙarƙashin jagorancin malam Abba da mai kirari suka Maulana Peace Ambassador as-Sayyid wa Maulana Malam Muhammad Hafiz Abdullah. Allah ya nuna wa annabi ya nuna wa sayyida Fadima alaiha salatu wassalam shugaba ya ƙara taraki ya ta ƙara kusanci rabayin girma da kyautar karamci wannan sai Rasulullah rabayin girma da kyautar karamci رسول الله محمد رسول الله السلام عليكم ورحمه الله. to muna godiya wannan mu'assasa mai albarka sai Malam Abba annabi Allah ya ƙara kusanci. sai kungiya ta gaba majmu'a ashabul yamin ga wannan certificate wanda ya zo daga ashabul yamin foundation wanda muna roƙon Allah ya sa mu a cikin Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Sannan karin bayani wannan certificate da majmu'u ashabul yamin ta ba Dr. Hafiz Abdullah ta ba shi lamba ne mai suna Khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tun daga yau duk lokacin da aka ambaci ambassador Dr. Hafiz Abdullah to za a karasa da Khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.